haka sai ka ce idha shamsu, kaga wannan alif da lam din ana ce musu lamu shamsiyya, saboda ba za ka ce idha la shamsu. Idan da misali babu damma wato w a saman shinun din sai ka ce idha la shamsu ko idha shamsu, amma tunda akwai shadda sai zamto idha shamsu ash-shamsu. sai mu shiga karatunmu a cikin wannan sura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت